yanzu mutum muke yi. Ba fati muke ba. In ma jam'iyyar ne ta Kwankwasa za mu zaɓa. Yanzu mutum muke yi. Ba fati muke ba. In ma jam'iyyar ce ta Kwankwasa za mu zaɓa. Kunama ta yi harbin ta sakale a wando. Yanzu mutum muke yi. Wani ya so ya tsaidar da gurgu ya ki tsaido. Ba fati muke ba. Banza nan agwagwa yana kyashin su gado. Kwankwasa bai ga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwankwasiya Saudiya. A yau Kwankwasiya take zamanta na taron ita muke yi a stadium da jam'iyyar na biri sa'aza santa bashi suka zaba in jam'iyya ne kwanci su yi waka santa bashi ba jirgi tafiyarka wa za ya tare ka za mu raka ka a zo a yi sauka ya ba alhaji nasiru alhaji wanda dan babban haji dan faransa tsayayye ba guji nasarar ka tana nan mun hau tsarin tafiyar nan wani kiɗan nan ga dai gogar man nan gamji ka gagara ka daɗe su takura a cire maganar gara da uwa ba a dara gagaya alhaji yanci gatan aji ga mata sirrin miji yarda ba ta gwaji ka za ta yi kyankyasa mun samu sun rasa madugu shi ne bisa magiya sun durkusa turmi dure da ka labule sirrin daka daraja ta daukaka kowa ya san haka lema ta jirkita dan bango ya karkata wanda za ni babbaka sai mun kone duka dai bakin halaka sai kin sha babbaka kuma kun san haka asadar ku ku hallaka mauna ku ne dawa wanda za a yi kokawa ga zaɓe na zuwa a fito abu mai dawa jirgi kake mai jido mikiya ku ne ido ga kwallo ga bado sama ta kare jido a faɗa a cika duka ita ke saka ɗaukaka wasu sun yi rashin haka